To kaji. Al'amari ne wanda yake mai ɗaura kai a yanzu haka wanda ake ganin cewa su 'yan sa kai an ɗauke su ne an naɗa su a matsayin 'yan sa kai ba don komai ba sai don su kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasa Najeriya. Yau kuma sai wata baiwar Allah ta fassara su a matsayin 'yan ta'adda tare da ci mata zarafi da suka yi da zane ta da suka yi tare da yi mata tsirara a cikin jihar ta a Katsina. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan masu mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wanda yakan kara mana karfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika wannan baiwar Allah wannan mata ta bayyana cewa 'yan sa kai ne waɗanda suka cuce ta sannan suka ci amanar ta an naɗa su a matsayin waɗanda za su kawo ƙarshen ta'addanci. Sai ta ce ita babu dalili babu sani babu tsammani sun zo sun yi mata tsirara sannan kuma sun zane ta, wanda ta ce sun ji mata rauni a gadon bayanta sannan kuma sun faffasa mata kwankwaso wato dai mazaunai, wanda ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar tana kallo kuma al'amarin ya faru. Wanda ta ce 'yan sa kan da suka yi mata wannan al'amari fa ba wai 'yan sa kai bane irin waɗanda suke naɗa kansu a matsayin 'yan sa kai, irin waɗanda gwamnatin ƙasar Najeriya ce ta ɗauka sannan kuma ta bawa bindigu su ne waɗanda suka yi mata wannan aika-aika. Don kuma ta ce wannan al'amari ba za ta iya bari ba ko kuma ta yafe, shi yasa har ta je ta taimi jami'an tsaro take gaya masu irin halin da ake ciki. A kenan yanzu ya rage ruwansu su ɗau wani babban mataki. To a daidai wannan gaba ne dai za mu tattauna akan yanayin yadda su kansu shahararrun 'yan ta'adda suke ganin cewa 'yan sa kai su ne 'yan da suka zama kanwa uwar gamin tunzura su zama 'yan ta'adda. Musamman ko dan ta'addan ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji, shahararren dan ta'addan da ya kware bangaren ta'addanci tare da sace mutane, wanda kullum dama zancensa akan 'yan sa kai ne, wanda akan wannan zaman sulhu ma da aka yi 'yan ta'addan sun ce idan dai har ana so a zaman sulhun nasu ya dore ba ma wai a bangaren Bello Turji ba, a bangaren su kadai dole za a rushe 'yan sa kai sannan kuma za a rushe dukkanin wata doka ta 'yan sa kai, domin kuwa su ne wa'anda suka zama kanwa uwar gamin asasa ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda fitowar wannan bidiyo na wannan mata da take kuka tana faɗan yanayin yadda 'yan sa kai suka ci mata zarafi tare da yi mata tsirara da zane mata gadon baya, lalle ya tabbatar da cewa 'yan sa kai din suna da laifi dumu-dumu a dangane da al'amuran, wanda dama hujja ake nema tare da dalili. Lalle 'yan ta'adda sun daɗe suna bayyana 'yan sa kai a matsayin waɗanda suke yin sa kan su sannan kuma suke zana mutane kuma suke cin zarafin mutane, ma'ana dai 'yan banga waɗanda aka sani da 'yan sa kai a Hausa. Ake kuma kiransu da 'yan banga. A jihohin Zamfara da Sokoto da jihar Katsina sannan da Maiduguri sannan kuma da jihar Neja, a can ne dai 'yan sa kan suka fi wannan aika-aika, domin kuwa a can wajen sun fi karfi ba don komai ba sai don ganin cewa a can wajen ne 'yan ta'adda suka fi addabawa garuruwa. Sai dai daga lokacin da aka naɗa 'yan sa kan zuwa yanzu korafe-korafen da ake yi a kan su ya fi ba da sanarwar da aka yi a kan su cewa su mutanen kirki ne. To menene dalilin da ya jawo haka, kuma menene abin da ya sa su 'yan sa kai din suka kasance yadda ba a tsammani? Hakika akwai wani babban dalili da ake so a binciko a yanzu. Sai gani ake kamar an bawa 'yan sa kan dukkanin wata dama ba tare kuma da fitar da dokar da za ta hukunta su ba a dangane da al'amuran nasu na sa kai. Domin dai kamar wannan mata da aka zane ta ciki da bai sannan kuma aka mata tsirara, babu wata doka da ta ce a addinance ai wa mace haka, ai mata tsirara kai da ba muharramin ta ba ka ga tsirecinta, sannan kuma ka zane ta kai da ba wani nata ba, sannan kuma ka nuna wa duniya cewa wai ita ai mai laifi ce ko kuma wani abu makamancin haka. Kenan ma ya kasance jami'an tsaron ƙasa Najeriya ba kare martabar al'umma suke ba, suna tozarta al'umma ne. To amma sai dai mu kira su da 'yan sa kai, tun da yanzu a dokance a sebance kuma za mu iya ganin cewa ai su wayannan 'yan sa kai ne suka yi al'amuran ba wai sojojin ƙasar Najeriya ko 'yan sandan ƙasar Najeriya ba. To menene makasudin da yasa 'yan sa kai suka zama haka? Al'umma da dama suna ganin cewa makasudin da yasa 'yan sa kai suka zama wannan al'amari da ake tsammanin cewa ba za su zama ba, sai dan dalilin ganin cewa an ɗauki bindigo an ba su, an kuma ba su dukkanin wani iko a hannunsu ba tare da su kuma kafa wata sabuwar doka a kansa akan cewa idan suka yi abu kaza shine mai kyau ko in suka yi kaza ba mai kyau bane. Su kawai sunan su 'yan sa kai, ma'ana duk abin da suke ganin ya dace kawai su yi, koda na cin zarafin al'umma ne. To in ba haka ba, menene abin da ya kawo su yi mace matar aure tsirara sannan kuma su zane ta ciki da bai? Wannan al'amari dai na yi mata tsirara tare da zane mata gadon baya ya jawo cece-kuce kwarai da gaske a cikin al'umma, wanda al'umma suke ganin wannan al'amari ne wanda ya shafi a hukumar kare haƙƙin ɗan adam. Yana da kyau a ce ta fito domin ta ƙato wannan mata haƙƙinta, domin kuwa ta bayyana sunan wa'inda suka yi mata wannan aika-aika. Kaga kenan a zahiri ta san wa'inda suka gudanar mata da wannan aika-aika, wanda ta lissafo sunayen 'yan bagga kamar
har guda 5 ta ce duk suna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi mata wannan aika-aika, kuma take kuka tana neman ɗauki tare da neman agaji a dangane da ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya. Babu shakka za a iya gasgata maganar su ɗan ta'adda Bello Turji, duk da sun kasance makareta ne, time to time sukan iya yin ƙarya akan ganin cewa sun samu mafita. To amma sai dai idan an ƙaryata su Bello Turji, ai maganar su ita ce ta farko, sannan maganar wannan mata ta zo, ballantana a ce za su yi amfani da damar ne wajen yi wa 'yan sa kai sharri, wanda sun daɗe suna cewa 'yan sa kai su ne waɗanda suke kaddamar da doka sannan suke zartar da hukunci a yankunan da suka ce 'yan sa kai sun kone masu gidaje, sannan kuma sun kore masu shanu, sannan kuma sun kashe mutane, sannan sun yanke hannun mutane. Waɗansu daga cikin Fulani ne baki ɗaya suka ce idan akwai mai laifi akwai kuma wanda bai laifi ba, amma aka dinga haka aka mai da su ba 'yan adam ba. Wannan ya tunzura su ga ɗaukar makamai a cikin jihohin kamar haka Zamfara, Sokoto da kuma jihar ta Katsina, wanda suka ce a nan wajajen ne inda 'yan sa kai suka fi masu a ta'adi, sannan kuma suka nuna cewa al'ummar Fulani su ma ba al'umma bace a cikin ƙasa Najeriya wanda za su rayu daidai da ra'ayin yadda suke so su rayu, sai dai yanayin yadda su 'yan sa kai din suke so su bautar da su. Suka ce su kuma da hankalinsu suna ji suna gani, wato ba za su iya bari ganin cewa a mai da su bayi ba, ko kuma a rika kashe su zama marasa 'yanci su da kasar su ta haihuwa, a kirkiri wata hukuma wacce wai ita ce wacce wai za ta rika zartar masu da hukunci ba tare da sun aikata laifin da ya kamata a ce an zartar masu da hukunci ba. Wanda shahararren ɗan ta'adda dai Bello Turji ya bayyana cewa 'yan sa kai su ne makasudin su na zama haka, saboda lokacin da suka kwace masu shanuwaye suka ce ba su da wata mafita ko kuma wata hanya da za su bi wacce za su iya ceton kansu in bayan su ma su mallaki irin bindigar da 'yan sa kan suke ganin sun mallaka, wajen ganin cewa wannan ne kaɗai zai iya bada damar ganin cewa 'yan ta'addan 'yan sa kan sun ɗaurawa su kansu su Bello Turji kafa. Bayan kuma da su kansu su Bello Turji suka mallaki bindigun na hannunsu, sai suke ganin cewa daidai suke da dukkanin wata doka ta cikin ƙasar Najeriya, kuma daidai suke su ma da su bautar da mutane kamar yadda suke ikirarin cewa an bautar da su, wanda wannan lamari hakikanin gaskiya shine wanda yanzu haka yake ya tada ƙura, sannan kuma yake ci gaba da tada ƙura, wanda kuma har gobe su kansu al'ummar Fulanin da suke ƙasar Najeriya suke kokawa da 'yan sa kai da ma kuma Hausawa. Ita dai wannan mata da aka zanewa gadon baya ciki da bai, sannan kuma aka zane mata kwankwaso, ta bayyana cewa hakika ita ba wai kabilar a Fulani ba ce, ita bata san menene abin da ta yi wa 'yan sa kai takamaimai ba. Ta ce dai daga magana, to menene abin da ta ce? Ta ce daga magana shine suka kamo ta suka yi mata tsirara suka zane ta ciki da bai ɗinta. Ta ce kuma ita a wannan lokaci dai ba za ta iya yadda ba, shine yasa ta kawo koken wajen su kansu jami'an tsaro, wanda ta bayyana gaskiyar cewa inda take ma da ƙyar take zama, wato dai mazaunanta sun sha duka. Hakika al'amarin zamu iya kiransa da cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanayin yadda ake cin zarafin al'umma a cikin ƙasar ta Najeriya, hakika za mu iya cewa to fa lalle babu shakka ana fatan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wata doka da za ta iya kwatar al'umma daga cikin irin wannan fadawa halin kakai. To masu mu ne yau da kullum duka wannan shine rahoton da muka kawo a dangane da irin aika-aikar da 'yan sa kai suke yi a cikin waɗansu jihohin, ba kuma ko duka 'yan sa kai ba. Waɗansu daga cikin 'yan sa kan dukansu sun kasance mugaye ne masu son cika burukan su ta ɓangaren damar da aka ɗauka aka ba su. Kuma dama a kowane aiki akan iya samun na banza, sannan akan iya samun na gari. To masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking dan jin wannan mata an gudanar mata da adalci kamar yadda suka yi mata cin zarafi, ko kuma dai ba a gudanar mata da adalci ba. Shin tana da gaskiya ne ko ma dai ba ta da shi? Amma ko da a ce ba ta da gaskiya, babu wata doka da ta ce ai mace tsirara wacce babu muharramarka ba. To masu sauraron mu ne da kullum ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan kara mana karfin gwiwa ci gaba da kawo muku